da nake sha gata ake kallanta a matsayin kwaya nake sha, ko ina shan abin da yake zai kautar da hankali, ko ina shan wani abu mai kama da maye. Kaga harshe ya kaga yake Alasan Ado yana shan kwaya, ko Alasan Ado yana shan codeine, ko yana shan wani abu mai kama da cocaine kawai don a bata suna. Ni na gaya maka wallahi al'azimu Allah ya tsare ni. Hatta ne manoman matan nan masu mulki ko samari ko masu kuɗi suke jin kansu suke yi, wallahi Allah ya kare ni. Allah ya kare ni. Kuma gora ma in ka na ci gora Usman, wallahi al'azimu sai dai in zuciyata ce take tashi. Amma honorable me zaka ce akan wannan bidiyo da yayi yawo da wasu suke tunanin cewa ka sha wani abu ne ko kuma kana shan wani abu yayin da kake magana? Ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyyil karim. Da farko ina so ne wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu tsawon rai da lafiya da muka kawo wannan lokaci, kuma ba shi ya bani damar da mutane irin ku, musamman waɗanda kuke aiki mai daraja na aikin jarida, kuka nemi ku ji ba'asin abin da ya biyo bayan wannan hoto da aka dinga talla da shi a duniya. Wani abu da dan yi maka shimfiɗa da shi shine ba cika baki ba kuma ba alfahari ba bin Usman. Wato ni Allah ya jarrabe ni tun daga farko na, tun ina siyasar jami'a, domin na fara siyasa tun daga jami'a. Wani ne samu kaina a gidan da siyasa ita ce kamar abin da muka gada na yau da kullum, bayan abubuwan da ake na rayuwa na neman abinci. Siyasa ita ce wadda mu gadi kakanmu yayi, ubanmu mahaifi yayi, mahaifina ya yi siyasa har zuwa majalisa kamar yadda ne majalisa. Saboda haka wannan ya sa duk wani abin da aka ce ya shafe ni haka Allah ya rubuta mu. Sai ka ga yana jawo hankalin mutane, sai ga yana tada kula, sai ga yana jawo hankalin masoya. In na soyayya ne su bayyana soyayyarsu kamar ba za ta kare ba. Idan kuma abu ne ya faru na kuskure ko kuma na sharri ake so a yi mun, bin Usman shi ma haka zai tarwatsu ya wuce hankali a ta tarwatsa shi a duniya. To ina so ne amfani da wannan dama na yi bayani karara akan abin da ka tambaye ni. Wannan hoto da aka dauka, na san ina aka dauki hoton, duk da cewa ban san wa ya dauki hoton. Hoto ne da na tabbatar suka same shi lokacin da na shiga ta alfarma a matsayina na sardaunar wani. Aka yi taro a ranar shekaran jiya domin kaddamar da abokinmu amininmu sanata Kawu Abdulrahman Kawu Sumaila don ya yi takara ƙarƙashin jam'iyyar APC a karo na biyu. Dukkaninmu mun halarci taron. Mai girma gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano mai adalci, shi ma ya halarci taron. Ma'aikatansa, kwamishinoni da shugabannin ƙananan hukumomi duk suna wurin aka. Taro ne yadda na alfarma na mutunta kai. So maganar ma ka je da abu da ya shafi barna, akwai mamaki a ciki. To ni bisa al'ada yau da kullum Usman, na saba da shan tomtom saboda yawanci bakina zai wahala ka same ni ba ka same ni ma a cikin mura ba, kamar wanda yake da pneumonia. Ni ban da pneumonia amma dai kamar da pneumonia, kullum ka ji ko tari da dan bakina ya bushe. To sai ya zama na ɗauki maganar shan tomtom a bakina, sa tomtom a bakina ya zama kamar al'ada. To a wannan rana da aka yi taron nan, ba ma a mota na je ba, ballantana in sa hannu a jaket ko a jakata a mota na ɗauko tomtom da na saba sha in sha. Mun yi tsari ne domin mu ƙayatar, mun yi tsari ne domin mu bawa mutanen garin wani mai albarka da daraja, wani salo da za su gane muna kishin gari, muna kishin yankinmu, muna kishin al'ummarmu ƙarƙashin masarautar Autan Bawo. Domin dukkanin mu ƙarƙashin wannan masarautar ne, duk da akasi da ake samu da bayanai da ake samu na shari'a da yake nema ya kawo labarai kala-kala, mu muna alfahari da masarautar wani ƙarƙashin sarki Autan Bawo. Saboda haka a doki na fito, dawakai ne guda 5 a bayana, ni na 6, motoci na magoya baya a bayana sun fi mota 100, tun daga kan kofar gari da ta fito yamma hanyar Wudil in za ka bille ka tafi daga tun daga nan imanin kilomita 5 haka muka taho da motocin nan a bayana, ni kuma ina kan doki da shigata ta Sardauna. Sannan sauran magoya bayana jama'a bila adadin suna dina a ƙasa. To tafiya nan ne akan doki ta dan jigata ni, bakina har ya bushe, kuma na nemi in a kawo min tomtom. Tomtom ɗin ne da alawa da aka saba sha domin in sa a bakina ko yayi na ya dan tsinke in samu sauki. Kuma idan ka saurara ma in ka je wurin taron zaka tarar ina magana din muryata ta shaƙe, muryata ta shaƙe saboda muryata ba ta fita, ta gashe. Biyu na ɗaya daga cikin dalilin da yasa ni kan yawan shan tomtom. To a wannan lokacin ne ce ya hayo na da yake kusa da je ka siyo min tomtom akan doki ba, wallahi al'azima akan doki
aka kawo min alawar a bainan jama'a, aka kawo min alawar. To da ya dawo sai ce da ni ai honorable ba mu samu tomtom ba, amma ga wannan sun ce shi ma tomtom ne domin yana iya maganin mura kuma yana da daɗi. yana da mint. Ina karɓar wannan abin ko sun ce buɗe ka bani guda ɗaya. Wallahi bin Usman ka gani shi. Alawa ce ban taɓa ganin da wani sai yanzu an rubuta ice mint, ban ma san sunan da sai yanzu tun da dai yadda na aika yadda jina ne yana kawo sai da shi ya buɗe ka ɗauko ne guda ɗaya. Ina buɗe ya ɗauko ne guda ɗaya, na buɗe na ƙare na sa a bakina. Ina sa a bakina kamar yadda zan sa wannan a bakina ka ganta. Na sa ta a bakina na ci gaba da shan alawa ta kamar yadda na saba shan tomtom don ka samu murya ta tawashi ka ganta. Ka ganta. Ka ganta. Na sa a bakina. Na ci gaba da tsotsa. Ina sha muna tafiya har muka je wurin taro. Da bisa al'ada ni ina cikin shugabanni ba ma ne kan ta kurkuwa ba. Ina cikin stakeholders na jagorori a jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya a yau. Ko a Abuja a zauren majalisa ina cikin teburin manyan 'yan majalisun tarayyar Najeriya. So lokacin da aka zo magana da girma ya sa halin ya bani dama ni ma yi magana. Usman lokacin da na yi wannan magana da shiga ta alfarma da wayani na sabbin na yi maganganun da nake zaton sun dace da taron. Amma tun da siyasa ce ake yi a kullum in an ce Alhassan Ado, abokan hamayya da makiya da mahassada kokari suke sai sun kullo abin da zai zama batanci ko tozarci akan Alhassan Ado. Ya ilahi Usman, mutumin da aka ɗaga ni a faifai lokacin zaɓe, aka ɗaga wa duk duniya ake ƙazabta min cewar na kashe mutane a wurin zaɓe na. Yanzu da sa alawar nan a baki gata, ina tsotsa gata, ka ganga. Ka ganta? Yanzu da harshe na. Gaskiya ne. Ya yi bulu gaba ɗaya. To wallahi al'azimin Usman wannan alawar ce. Amma da yake komai na Alhassan sai an juya ya zama ɓatanci ya zama sharri, shi ne ake tattere da yin daga nan har teku cewar Alhassan ya je gun taro yana shan wani abu mai kama da abun maye. Waɗansu ma su ce cocaine, waɗansu su ce codeine yake sha. Wannan shi ne abin da aka yi, suke ganin yin wannan zai iya kaskantar da ni ko zai iya muzanta ni ko ya rage min daraja ko girma. Amma daga alawan nan ina zama na da alawa ita ne da sha, inda ta min daɗi ban taɓa shan ta ba sai wannan karan, amma ta min daɗi. Yanzu wanda suka yi wannan su suna ganin sun ci banza, wanda suka yi wannan suna ganin sun ɓata Alhassan Ado. Ga hadisi nan kuma yanzu ko ga shi hadisi na annabi shi ma da ke cewa ko man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. duk waɗannan hadisai ne da ayoyin ubangiji, amma saboda jahilai ne waɗansu ba su ma san menene abin da suke yi ba, sun ɗauke shi su mai da shi siyasa. Yanzu wannan labarin ya kai daga nan har teku, daga nan ya kai daga nan har Miami, daga nan ya tafi har Chadi, daga nan yamma ya tafi daga nan har Senegal. A'a, Alhassan Ado yana shan ƙwaya, ko Alhassan Ado yana shan codeine, ko yana shan wani abu mai kama da cocaine kawai don a ɓata suna. Na sani tunda an mun sharrin da ya fi wannan ɓaci, an mun sharrin da ya fi wannan barna, Allah bai bari mutunci na ya zube ba. Ƙarshe menene sakonka ga waɗannan bayan? A ƙarshe kamar yadda na faɗa, ni bawa ne na Allah. Tunda Allah da nake bautawa ni kuma yi imani da shi, bai wofantar da ni ba, bai muzanta ni ba, bai tozartar da ni ba. Ana yi kullum ai na zama kamar turmi ne kawai shadaka. To ni ba zan je wurin ɗan sanda ba, ba zan yi ƙara wurin gwamna ba, ba kuma zan yi ƙara wurin alƙali a Najeriya ba, walau kotun shari'a ko kotun turanci ba zan je ba. Yau ɗin nan da nake magana ina da niyya ta tafiya aikin hajjin bana, a matsayina na wadda Allah ya alƙawarin karɓar addu'ar matafiyi musamman wanda ya tafi aikin hajji. Ina roƙon Allah na yi tawassali da wannan niyya da nake da ta tafiya aikin hajji. Na miƙa wa Allah wannan al'amari wanda duk ya zama sanadi ko sila na ɓata sunana da nuna wa duniya ina amfani da wani abu mai kama da na maye ko wani abu da ake sha don ɓatanci ko rashin tarbiyya. Na miƙa wannan abin ga Allah Ubangiji. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa Ubangiji. Allah ka saka mu.